zaure mai anguwa ƙwarai kuma duk abin da yake wakana mun samu labari. ƙwarai Wannan yariyan wace farko waye sunan karkunna? Waye sunanka? sunana Ahmadu Muhammad. Kana zaune a ina? Ina zaune a Mangoroji, unguwarmu ɗaya da su. Mangoroji na ina? Gaba da Habu Yankwata. Me sana'anka? Sana'a na yanzu kan ba na iya aikin karfe, ba na aikin komi. Sai me? Ina zaune yara suke shiyar da ni. Amma an ci kana bada magani. Ina ba da magunguna na itace. Haka ne. Da can yanzu ma ba na iya zuwa jeji. Haka ne. Yanzu ƙarfi Ka waye da wannan yarinya? na waye da ita. Zainab. Waye sunanta? Zainab sunanta. Me alaƙan ku da ita Zainab tsakanin da Allah? Wannan tsakani da Allah gata takan zo wurina neman kuɗi. Kana ji? To idan ta zo wani lokaci sai in ɗauki naira 100 in bata, wani lokaci in ɗauki naira 20 in bata. Sai ya dawo ta gwada min tana so mu rinka kwanciya da ita. Nake mata ce wannan nononki da kike gani gabanki ba zai iya ɗaukan gabana ba, gara ni ina baki kuɗin ina biya miki bukatu. Ya kuma gashi na tsufa ba ni da ƙarfi yanzu. To a rana in ta zo da hantsi haka do za ta zo da rana. In ta so da rana za ta zo da bai hana ta zo da yamma ba. Duk dai ina dai kokari har Allah ya kawo ga ke ɗan ya shiga ciki. Kaga haka na shafa ran ɗinta. Kashe faɗi saboda Allah. To na shafa ran ɗin nake wannan nonon ki ba za ki iya ɗauka da ba. A ina kika saba da wannan aikin? Take mini a doya. Akwai wanda ta saba da su gata. Akwai wanda ta saba da shi tana zuwa suna kwanciya da shi a can. Nake to ai gaban mu ba zai zo daidai ba. To a ranar ɗin in ba don ta kasa ba a ranar da za a yi sai ya kasance ya kasa nan ɗinta na zo na kwanta a nan ɗinta na babu inda gabana zai ke. Haka ta tashi na ɗauki 200 na bata ba wani kasa sai nake mata ina zuwa kada ɗauki dogon jawabi ka kwanta da ita haka ne? Amma a ranar ba ina kwanta amma ba samu gaba da ya shige ta ba gaskiya gata. Zainab ya kwanta da ke gabansa ya shi gabanki? Faɗa min gaskiya. Kai ka mana shiru shekaran ki nawa? 10 nawa? 14. So nawa yake kwanciya da ke? Ban san so nawa bane. Ba san so nawa bane? Me yake baki? Nawa? 100 nawa? 200. Dattijo? Na ga maka cewa kai tsoron Allah ka gama gaskiya. Ina zuwa. Mun samu labarin an zauna a ofishin zauren mai anguwa, ka yi rubutu, ka faɗa. An sa hannu duka bayani. Daga hannunka. An sa hannu, ka faɗa cewa da ka ɗauki ɗawainiyanta har ta haihu, duk ka amince ka kwanta da ita. Kuma yanzu ina zuwa, yara so kamar ƙarya nan. Yara kamar ƙarya nan. Bayan mun samu labarin cewa ina zuwa. Na ɗauko wannan fa maganar zai ina zuwa. Bayan mun samu labarin cewa ka taɓa yin cikin wata ma bayan wannan. Muna labarin ka fa. Wannan to da ya kaji kai. Mu nan ba mu zo hauka ne a nan ko shi kunya ba. Dan na ga miki a musulunci ka bi mu kamun a tsiya. Gashi ka fara faɗan gaskiya kuma ka zo kayan da. Ka gane in kai wasa za ka sha wahala. An zauna da kai ka amince ka kwanta ita yanzu wannan na ta ƙarya ka kwanta ita ce ba ta san iyakaci ba. Ka ce ka kama kirjinta ka ji nonon ta bai ta nuna ake gwada ɗaukan kirji ake ɗaukan namiji.
bayan kun yi rubuce a zauren mai ango cewa ka amince da ka ɗauki ɗaunin cikin ta har ta haihu ka zo nan ka ce ka mun a yanzu ba nan wannan haƙiƙa ne ka kwanta da ita so nawa ni fa wani banda wannan rana idan ba ga ta fari gaba na ba ba daidai ta ba akan abin da yake ciki amma yanzu tun da na ɗauki wannan abin da ya sana ɗauka ka ai wannan kan mun ya gina mai anguwa na ɗauka da ka mun ƙarya kenan ko wannan dai ai abin da muka yi magana gidan mai anguwa ka kwanta da ita so nawa kawai ga mu gaskiya kai ya kai sau biyu ko ɗaya zera Usmanu ka cika masu fama kashi gidan yari sati 4 kai ka bari gaskiya mana ka gaya mana abin da ya dace to ainihin abin da yake a ciki ka yi haƙuri kaga na amsa wannan magana nan ba zuwa mai ango ba ne nan hukuma ne yau wato ofisa a da kone an kwasa masa hannu ka gaya mana ka kwanta ita so nawa kai wallahi gaskiya ko za a yanka ni ban san rauna ne ba abun don ka gani ba kowa ina yi da ita kullum da yawa kenan kwanta a'a shi kenan a'a ko a takaice dai 2-3 din nan takan zo waje na in abin nan yake amma yana shiga kai gaba na ba shigar ta a lokacin Allah ashe kai kaso gaba ne da kai babu wannan bare ka da kona hanko muna so ne ya zama to a yabon cikin sauki a ƙara amali cikin sauki ka tafi ga gaskiya to yanzu uban waye wata ciki